Allah ba ni kuɗi in je maka. Ya Allah ba ni kuɗi in je maka da gangan. Su yara kamar duwawun wannan karfe ne da su. Daga sun zauna a kan benci sai dai ka ga sun lalata benci. Allah, kuna lalatawa muna gyarawa. Ba na baki ba ne kuɗi za a ba mu. Kai waye da ke ka? Wani gari Ya da ke ka? A garin nan wani hanyar da ke ka? Kai kadai ne kan na wanda uwan mu ta haifa ta zo ta ko ba muna garin nan ne ya da ke ka dan ba ina ramawa ba. Suwaye a ina suke? Muje a kai dakata. Suwaye? Ya bar kuka kada ka sani ne kuka. Ko ma waye? Sai na sha jininsa da wukan nan ko ma uban waye. Ka shiru yau za mu yi wa wani tiyata. Mu tafi na ce ma. Zaka uban waye a garin nan ya taba mun kai. Muje. Me ka daya? A daidai nan gurin aka taba min kai uban waye ya taba min kanina ni ban ga kowa ba kuma ka ce a nan wurin ne uban waye ya taba min kanina uban waye wallahi yau ne na bubburma mai ciki uban waye zo ku gani wane ne ya taba wane uban waye ya taba ka uban waye ya taba ka a ina suke ta ina ta can ni ba mutum ba ne, duba ni kura ne, an ta taure ni da linzanai dewa, amma ran da dan farke, na babbake duk abin da ke cikin Ghana music. Ya su ne ba. Ka ce me? Kai, zo nan, ba ka zo ba, awawar ka zo yi. ina ji rama mai ya zo yi ba ni na zo na rama mai ina ai wannan bari ku ji wannan ko dangi ma ba na taba ganin kai wannan ban san shi ba ko dangi kakanni ko makota ba mu taba ifan ba ban taba ganin sa ba ko dangi ba mu hada da shi hannun kan fa wukan hannuna ai wukan hannun nan nawa uwa ta ce tana yanka kubewa shine ta ga wukan baya ci sai ni kuma na ansa na je na wasa mata shi ai yanzu nan wajen Salihu me washin wuka zan je Allah wannan kuma banza ne ba taba ganin sa ba Allah ai nake gaya muku gaba daya nake gaya muku ma a yanzu lamarin yanzu